jiya ba yau ba, manya ne, haka zalika kuma rigije gabji babbar giwa. A yau gidan TV namu ne AMD TV HAUSA muna tafa da ku akan labari akan shahararriyar jaruma wato Jamila Nagudu wadda muka dade ba mu yi muku labari akan ta ba. Yau ga cikakken tarihin rayuwar Jamila Nagudu daga gidan TV namu na AMD TV HAUSA. A takaice dai jaruma Jamila Nagudu yar wasan fina-finan Hausa ce wacce aka haife ta a ranar 10 ga watan Agusta. Jaruma Jamila Nagudu a nata bangaren sarauniyar Kannywood ce. Ma'ana ita babbar jaruma mace ce ta fagen shirya fina-finan Hausa wato Kannywood wacce take da hedikwatar a Kano a arewacin Najeriya. Jarumar ta shiga fagen sana'ar fina-finan Hausa a shekaru da yawa baya, amma in shekarun suka gabata babban producer na fina-finai Aminu Saira ya sanya ta a cikin fitaccen fim din da aka yi wato Jamila da Jamilu. Haka zalika jarumar ta taka babbar rawa a cikin fim din, haka zalika kuma ita ce tauraruwar ta haska fim din, sannan kuma ta bayyana a matsayin blockbuster ta fim din, kwarewa da taka rawar gani a cikin fim din. Jamila ta samu lambobin yabo 7 na masana'antu kuma ta fice a fina-finai da yawa. A wata ganawa da jaruma Jamila ta yi da BBC a Hausa a shekarar 2016, Jamila Nagudu ta shaida BBC cewa ba ta da saurayi a cikin masu yin fina-finai a Kannywood. Haka zalika amma dai a lokacin hirar ta kara da cewa idan ta gamu da wanda ranta ke so a cikin abokan aikinta za ta yi kasa a guya wajen aurensa. A cikin ƙarin bayanan nata fitacce jarumar ta yi watsi da zarge-zargen da aka yi wa 'yan fim cewa ba ta son yin aure, tana mai cewa idan lokacin yin auren mutum ya yi babu abin da zai hana shi ya aure. Mutane suke cewa ba ma son zaman aure su dubi sauran al'umma mana, akwai mata da waɗanda suka girme ni amma ba su da aure saboda Allah bai sa lokacin yin auren su ba, a cewar jarumar. Ga fina-finan jarumar ta haska a cikinsu. Jamila Nagudu ta yi fim mai suna Jamila mai wasa da kura, kama da wani, kanin miji, kishiyata, yayana, alhaki kwikwiyo, aska tara, bashin gaba, cikar burina, farin dare, fataken dare, fitilar dare, ga fili ga mai doki, gamdakatar, halisa, haske, hindu, an african extra background, inda ranka, ka sha kallo, Jamila da Jamilu, jani-jani, jarumta, laifin daɗi, larai, mai dalilin aure, matchmaker, marayan zaki, masu aji, muradi, sai a lahira, Salma Hayat da kuma ya salam da dai sauran fina-finai masu shahara a duniya. Domin kasancewa da wannan shirin a kodayaushe da kuma sanin tarihin jarumai mata na masana'antar Kannywood, ku dana subscribe kana kuma kula da ƙararra domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci. Cikar burina, jigon ruhina, zan baki amana, ki rike. Kaunar ki nake dare da rana safa zuwa hantsi, sauti mai daɗi ka ji kukan yan tsaki. Lambun so ya yi korar shar sama garuwa kalle, a kullum ke nake buri tamkar riga da balle, ke nake so muradina, baiwar Allah share kukana. Kin zamto zaɓin raina barkin ki nake a barci, duk wanda ya ce na barki ya so raina ya ɓaci. Kyakkyawa mai dogon gashi kina da karan hanci, tunanin ki idan na yau kullum yana yaye mugunci. Dole in ya baki sarauniya mai kyandiri ji kalamai na. Cikar burina Aisha. Zan share hawayenki kibiyar mata yar mama, daga yau kin daina hawaye zan cika duk burin mama.
bari ki ji sakona daga zuciya ke ce zaɓina babu wacce zan ba matsayin da na baki cikin raina ke ce yar lele zangatan taki da biki sha lele a cikin raina tunda na zanto zaɓar rai sai godewa rabba sarki mabuwayi mai iko sarki Allah rabba godiya a gare ka nake kullum kayi mai kyauta babba kai tawassali ga annabi nabi mijin nana Allahumma salli ala Muhammadin rasulillah Amina mahaifi gunnana mafi isa mafi iko annabi sayyarena mafi isa mafi iko annabi sayyarena mafi isa mafi iko annabi sayyarena Allahumma salli ala Muhammadin rasulillah Sani Sarki Record sauti daga AMD Production a Musical Studio.